Ajiya ne a gida kwana biyu. Lafiya la wallahi. Yau dai ga mun zuwa anguwar ku na kasa mun kasa zuwa cewa nake zamu zo mun kasa zuwa muna tsara na muna daga. Wallahi kwana biyu shushu. Ai ya school din to. Alhamdulillah. Mun same ki kana ai. Lafiya na lau. Ai ba jin wallahi ba kawai mun dan ka miki ziyara ne mu dan wuce fishi haka ne. Allah sarki ni ma na zo ni gidan anti na ne. Okay Allah sarki kin dan zo nan kenan. So kuma gida din tsin kaɗan. Okay an jima zaki koma ba? Yayi mun balle ba damuwa amma za mu je mu koma kawai. Yayi mun yi wa kenan ba? A to na gode mun yi wa. Buta ne. Gaskiya soyayyar nan ta tana burge ni wallahi ni kai na ji nake kamar dan matan ne a duba min ni ma area nan madan ka san yaran layin ta sani yaran layin masu kudin ne sai a hankali nake wallahi ni kai na sa irin wannan na buga me yanzu wannan nake faɗa ma auren jari nake so ne Allah ta ba abin sai da haka harkar fake life ga sani in ka shiga nan ka bugo ta nan kawai ka samu kalila yarinya ga wani big house a nan wannan ga location al'ura turun uwa abokina kar mu bar location din nan gaskiya ba zan bari kenan wallahi kar mu bar cire mun aiki kar mu bar location din nan kar mu bar location din nan nan irin wannan location din abokina kina ba za ka san wannan gobe abokina Hausa wannan location din abokina barin ba mu solve yasa nake yin ka ba ka sani dan Allah ba ni ma ba da abokina ba ni kake kallon zaki ba da abokina ba ni dan da kanin da wannan koran fulawon ko yarinya nan ba sai ba ta tattare nan Bibi. Bibi me kake ana? wallahi wannan dan fito daga gida ne nake faɗa miki yanzu dan fito daga gida ne kin dawo kenan Na dawo. Bibi me kace? a dan fito daga gida ne nan Gida wani? da gida ne kina gani kina tambayar mu ne Bibi to na wannan gidanmu ne. oh my nan ne gidan naku Nan ne ba gidanmu. kuma ne baki faɗa mana batun wuri ai ki zauri ki faɗa mana ai ki san ba gidan ku Baby, baby me haka? da mu waya Baby, ka zo mana.